Gari ya gaishe ku ya ce a gaya muku. Duk wanda addu'a ta kai naira 30,000 zuwa 40 to holayya ta wajaba gare shi. Amma hau banda kai kaho a gidan su budurwa. Wallahi babu wani kai kaho a gidan su budurwa layya bata wajaba garan ba ni dai a yanzu. In dai wanga lokaci na dake ka san yanzu ina ni hito. Kara ni hito na ga wani jibgegen bunsuru. Ni ce ga 8,000 a ban bunsuru ka san mi dillali yace. Me yace ma? Buhun da saga a baka ko na ko har da laguda mai wani wai yayi afki wai. Shi dan tauren. Wallahi ka ma ji magana da min ta kashe ta bata mini rai. Wallahi ban san ta ba. Wai layya ba irin tamu ta ba wai mutum mu samu zabi ko kaji mu yanki. Yanzu kan yadda nake cikin hushi nake cikin shan omo nake wallahi da toka. Dan da duk wanda Allah ya shi a daidai gyara na duk abin da Allah ya daidai na. Gyara na ko? Gyara na. Kaga kawo ga tau. In gyara na Allah ne sa ubanka haka da ya nesa min kawo ga tau. Ya dan dare kakka gwada min wata fuska da kasa an samu mun tagulab. Kai huska ka kamar an yi wa hama zawo yayi. Ko